Yes. Ya ne ya. Na ne me ka maganka ba na ji an majalisa ban same ka ba. Kai haba. To ni wai me sirrin abin nan ne? Sai da haka kana ta fresh. Kana ni kuma ka bonni ga ni din yayi baki na rame mutumi na. Ko me sirrin ne da Allah? Ka ga ni Allah sirrin nan mutumi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abokina suwa wa'annan kuma. Kai zan tambaya su waye. Kai fa nan tambaya su kuma wannan fara kaina. Nan ne? Kwarai kuwa. To kuma kan a ce fa abinda na zo nema shi kuka zo nema. Shi ne. Idan wannan ne matsalan ku insha Allah ta zo ƙarshe dan na san bai wuce a Abu Sadiq Skin Care Product. A to ya kamata mu garzaya mu je gurin Abu Sadiq. Dan haka ku shiga mota mu tafi. Wallahi gaba ya hau. Ku daina a baya. Sabulu mai kyau ga kamshi mai sa fata ta yi laushi. Sadiq Soaf nake faɗa wanda kowa yake faɗa. Yan mata kuna ina da samari kuna ina. Hajiya Alhaji kuma ku zo don ku sassaya. Sabulu mai kyau ga kamshi mai sa fata ta yi laushi. Sadiq Soaf nake faɗa wanda kowa yake faɗa. Yan mata kuna ina da samari kuna ina. Hajiya Alhaji kuma ku zo don ku sassaya. Tabbas Abu Sadiq Skin Care Products and Spa shine amsar. Akwai kamar sabulu wato soap. Muna da mulatto soap. Akwai face soap. Akwai knuckle soap. Akwai body cream. Sannan akwai lightening cream. Akwai whitening cream. Akwai half caste cream. Akwai Egyptian cream. Akwai face cream. Akwai knuckle cream. Sannan sunburn cream. Muna da scrub. Da akwai liquid scrub. Sannan akwai sugar scrub. Muna da spa. Sannan akwai sugar wax. Akwai dilki. Muna da body dilki. Muna da face dilki. Sannan akwai gyarar kafa. Sashin man shafawa muna da glowing oil. Akwai lightening oil da dai sauransu. Sabulun Sadiq na gyara jiki, ga kamshi yana sauya jiki, yana kauda cuta kuma a jiki. Yan mata ku shigo daga ciki, in kun zo zami muku sauki. Yana saka hasken fata, yana gyara jikin mata, zai sa bebin ka ta kara cen-cen. Zai sa gayenki ya kara cen-cen. Sadiq Soaf na kau da ƙazanta, dukkan cuta na fata. Ku zo wadata, in dai kun zo wadata, ku yi tambaya waye Sadiq mai soap. Sadiq Soaf ba shi da aibu. Skin Care Products abin alfaharin Abu Sadiq Skin Care Product and Spa ita ce amsar ku sai kun zo. Sabulu mai kyau ga kamshi mai sa fata ta yi laushi. Sadiq Soaf nake faɗa wanda kowa yake faɗa. Yan mata kuna ina